insha Allah a wannan channel namu na M na Sharshi Hausa Television insha Allah za mu ga yana muku amfanin goriba a cikin dan Adam saboda haka idan kuka biyo mu daki zuwa daki in Allah yarda za ka ji kuma na tabbata masu sauraron kuma mu biya wannan channel namu insha Allah za su amfana da wannan muka fada to kafin mu je ga fadar amfanin ta ya kamata mu sani ita me shi ke goriba gaba dai ma to goriba dai kamar yadda muka sani goriba na ɗaya daga cikin abubuwan da mata masu ciki suka yi fice da cin ci da kuma yara a ƙasar Hausa al'ummar Masar da suka gabata a shekaru aru-aru na kallon bishiyar goriba a matsayin wani abu mai tsarki kuma dalilin da ya sa aka yawan samun da aka burkan sarakunansu kenan wato firaunoninsu sai dai a ƙasar masu amfani da waɗannan itaciya ba su san amfani amfaninsa ba a jikinsu da kuma sauran ayyukan da ke gudanarwa insha Allah yanzu in ka biyo mu za mu gaya maka amfaninta amfanin goriba na ɗaya yana amfani ga masu fama da cutar asma za su iya shan garin ƙwallon goriba a cikin tabbashin ruwa na zafi amfanin goriba na biyu yana taimakawa masu samun matsala a lokacin fitsari haka zalika amfanin goriba na uku shan garin ta a ruwan ɗumi na taimakawa masu ƙarancin jini a ciki amfanin goriba na huɗu na maganin matsalar hawan jini haka amfanin goriba na biyar haka zalika goriba na magance cutar basir insha Allah amfanin goriba na shida yana kuma kare mutum daga kamuwa da cutar daji amfanin goriba na bakwai cin goriba na ƙara ƙarfin namiji a yayin saduwa da iyali haka amfanin goriba na takwas yana kuma rage ƙiba a jikin mutum da yardar Allah amfanin goriba na tara cin goriba na ƙara ƙarfin gashi da haƙora abu na ƙarshe shine na goma ruwan jiƙaƙƙiyar goriba na tsiro da gashin mutum idan dai aka wanke kai da shi da yardar Ubangiji da fatan za a amfana da wannan abin da muka kawo muku.